Gaskiya ne. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Cristiano Ronaldo, watan fitaccen ɗan ƙwallo ne, watan har in kana kallon ƙwallo, kai ko baka kallon ƙwallo ma zaka ke jin sunansa ana ce Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Shi ne wannan, yanzu dai ya cika shekara 40 da haihuwa, watan yau kenan. Shi dai ya kasance wani ɗan ƙwallo wanda Allah ya matuƙan haɓaka masa kuma ya tallafa masa a harkarsa na yau da kullum na ƙwallo. A yanda yanzu a duniya yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon da suka fi kowanne shan ƙwallo, ma'ana sa ƙwallo a cikin raga. A lokacin da yake da ƙaramin shekaru, kafin ya cika 30 kenan, ya yi nasarar sa ƙwallo har sau 463. Bayan ko ya cika shekara 30, ya ƙara yin nasarar sa ƙwallo sau 460. Gaba ɗaya yana da ƙwallo 923 ƙwallayen da ya sa a raga kenan yanzu, kafin ya cika shekara 40 da haihuwa. Shi kuma ana ce masa da wani suna GOAT, watan ma'ana the greatest of all time. Na san da yawan ku kun ji na ce GOAT ana nufin akuya, akuya, akuya. Akuya amma na 'yan ƙwallo. Shi yasa in ka ji an ce GOAT ana nufin the greatest of all time. To, yau dai birthday nasa, ma'ana ranar haihuwansa, kuma duniya suna nan suna masa matuƙan farin ciki, kuma ana nan ana ta masa congratulations kenan, ana ta kuma sa hotunansa a kafafen sada zumunta. Shine na ce bari na kawo muku kuma ku san me yake faruwa ta gefen Cristiano Ronaldo ko kuma ta gefen ƙwallo. Allah ya sa mu dace.